To fa, yanzu nan gidan jaridar Daily Trust ta gana da Ummi Rahab a dangane da rigimarsu da Adam A. Zango. Kamar yadda Ummi Rahab ta fito ta tona wa Adam A. Zango asiri akan wannan hirar da aka yi da ita a gidan jaridar Daily Trust, domin kuwa an mata waɗansu tambayoyi a dangane da rigimarsu da Adam A. Zango, inda ta ba da amsa kuma bata ɓoye komai ba, kuma ta tona wani babban asiri. Mai sauraro ka biyo mu har ƙarshen wannan bidiyon domin muna so ka tantance mana mai gaskiya a tsakanin Adam A. Zango da Ummi Rahab, domin kuwa ka san cewa wasu suna ba wa Ummi Rahab gaskiya, wasu kuma suna ba wa Adam A. Zango gaskiya. Kamar yadda a yanzu nan za ku ji abin da duka Ummi Rahab ta faɗa, domin muna so ku tantance mana mai gaskiya a tsakanin Ummi Rahab da Adam A. Zango. Mai sauraro, domin jin cikakken wannan rahoton, ka biyo mu har ƙarshen wannan bidiyon. Amma kafin nan dan Allah muna roƙonka, idan har ya kasance wannan shine shigowarka channel ɗin nan ta farko, muna roƙonka da ka dangwala mana alamar subscribing. Sannan kuma kada ka manta, ka danna mana alamar ƙararrawar sanarwa, domin ta haka ne za ka ringa samun labaran mu kai tsaye da zarar mun ɗora. Mun gode da ziyartar wannan channel ɗin tamu mai albarka. A jiya ne dai gidan jaridar Daily Trust ta gana da Ummi Rahab a dangane da rigimarsu da Adam A. Zango, kamar yadda gidan jaridar suka yi mata wasu tambayoyi akan rigimarsu da Adam A. Zango, kuma Ummi Rahab bata ɓoye komai ba, ta fito ta bayyana komai akan rigimar tasu, kuma dama ba a so ta yi magana ba, ko kuma mu ce dama ana so a ji Ummi Rahab ta yi magana akan wannan al'amarin, amma kuma ta ƙi. Sai a yanzu dai gidan jaridar Daily Trust ta sa Ummi Rahab ta yi magana a dangane da rigimar tasu da Adam A. Zango. Kamar yadda a yanzu nan za mu kawo muku wannan cikakken rahoton, domin kuwa muna da wannan cikakken rahoton a yanzu haka. Sannan gidan jaridar Daily Trust ta ƙara tambayar Ummi Rahab me za ta faɗa a dangane da wannan rigimar tasu da Adam A. Zango, kuma gidan jaridar suka tambaye ta me yasa ta ƙi amsa auren Adam A. Zango. Ummi Rahab ta ce ba za ta taɓa auren Adam A. Zango ba, domin kuwa tana ganin sa tamkar ubanta wanda ya haife ta, domin kuwa tun tana ƙarama yake rainarta, kaga dole ta ji kunya ta aure shi. Ummi Rahab ta ƙara da cewa kuma maganar da Adam A. Zango yake cewa yana so ya bata tarbiyya ta kauce, wannan maganganun banza ne, domin kuwa ya jawo mata wani abu wanda mutane da yawa suka yi ta zaginta, domin kuwa a fim ɗinsa na Farin Wata ya sa ta sa wasu matsatsin kaya waɗanda suka fito da tsiraicin jikinta. Wannan kayan da ta sa mutane da yawa sun zage ta, kuma wannan maganar ta yi matuƙar yawo a social media, kuma hatta 'yan gidansu sai da suka kira Ummi Rahab ɗin suka ce ta daina yin fim ɗin. A lokacin ne dai Adam A. Zango ya bada haƙuri, ya ce wannan abin ba za ta ƙara faruwa ba.